masu kallon mu kamar yadda kuke gani gashi nan an sake rage wannan fili na wannan wasa domin dai a ga cewa wannan wasa ya kare a yau da alamu dai abu ya kai ga shawara akwai mataimaki na musamman gwamnan Kano akan kafafen watsa labarai mai girma babban Alhaji Sagagi shine ya ba da shawara ya ce kawai a sa yes da no a cikin wannan wasa tunda wannan wasa an kwashe kimanin kwanaki ana yin wannan wasa bai kare ba to ga alkalin wasa ne yana daure yes da no alkalin wasa yana daure yes ko no din nan domin a gidan ban a kanta na minti uku gashi nan alkalin wasan ya bu ya jefa ya zano cikin dan dawo dan ban a cikin wannan dare kanin yar mage daga kocin do masu kallon mu wannan shine turmi na karshe a wannan wasa tsawon kwanaki hudu da aka kwashe ana wannan wasa a yau dai da abin gashi nan zai zo karshe saboda an riga an sa yes da no a cikin wannan fili an sa yes da no a cikin wannan fili to zare ne ya kwance ne yar mage gashi nan za a nade zaren gashi nan dai matsala aka samu ta selective amma jini an riga an ka selective nan za a karasa sauran minti kasa da minti ɗaya ne ya rage a wannan wasa alƙalin wasan ya sake busa wannan wasa minti ɗaya ne ya rage kawai
don wannan wasa tsakanin garkocin nan shiri yar majan ashin dai ana ci gaba da artabu dan bane ake yi an rasa wanda zai jira yadda no din ko wannan su a tsaye yake ko wanne a tsaye yake ya dauka wa